in maximizing profit naka na Zenith Mastercard shine ka saya Moogold na INR. Idan ka zo wurin search bottom din nan zaka sa zaka rubuta Moogold kamar yanda muke gani zaka rubuta Moogold da zaran kai searching Moogold search bar din zaka yi amfani da na keyword din ka ne kamar yanda muke gani so idan kai searching so na'am gashi yayi mana searching din Moogold zaka ga akwai guda biyu wato Moogold din ana da guda biyu ne akwai Moogold USD akwai kuma INR wannan Moogold USD din kamar yanda muka sani a halin yanzu zaka iya sayan na $20 ne kawai na 20 USD kawai zaka iya saya da Zenith Bank amma INR zaka iya sayan na kimanin $25 saboda haka dan kai maximizing profit naka zaka sa 14,000 a account ɗinka na Zenith Bank zan sai ka zo wurin shi wannan INR din shi zaka yi clicking idan ka yi clicking din shi zai bude maka kamar yanda muke gani yanzu haka yana budewa so idan ya bude zaka zo kai adding adadin da kake so to cut so adadin da zaka yi adding shine zaka iya adding 1000 times 2 kaga 2000 kenan sai ka hada da 100 da kuma 50 wato 2150 ake sawa za kuma ka iya sa 1500 da 500 da 100 da kuma 50 za dai ka sa total of 2150 ne so yanzu mu za mu yi amfani da misali wannan din za mu saka 1000 times 2 kamar yanda muke gani misali yanzu idan na taba 1000 anan gurin sai kai taba shi sai ka mai da shi 2 wato kana so zaka saya times 2 kenan idan kace 2 sai kace add to cart idan kai clicking add to cart ya riga da ya hau cart naka kenan so gashi nan yanzu yayi adding to cart sannan sai ka zo kai clicking yanzu in muka duba kenan mun sa 2000 saboda haka tunda mun sa 2000 yanzu abin da ya rage mana 100 da kuma 50 saboda haka sai ka kara clicking kan 100 kamar yanda muke gani shi ma sai ka ce add to cart shi ma idan ka yi add to cart yayi successfully sai ka zo ka dauka mai 50 shi ma sai ka yi add to cart kamar yanda muke gani gashi mun dauka mai 50 shi ma sai ka ce add to cart okay so anan wurin mun yi mistake ya kamata a ce shi wancan ya zama guda daya ne ya kamata ya zama guda daya shi ma wancan 100 din ya kamata ya zama daya sai muka sa 2 so saboda haka yanzu na rage shi ma wancan mai 100 din da nayi adding guda biyu zan je in cire guda daya kenan so kamar yanda muke gani yanzu mun gama adding 2150 idan mun je mun cire wannan 100 din da muka sa times 2 so zaka tafi zaka clicking wannan wurin cart naka ne kamar yanda muke gani gashi zaka gansu kaga wannan mai 100 din wannan mai 1000 dama gashi nan guda biyu muka sa mai 100 kuma da muka saka mishi 2 yanzu zamu canza shi zai koma 1 saboda 2150 INR ake sawa so zamu maida shi 1 kamar yanda muke gani mun maida shi 1 sannan nan ma mun maida shi 1 saboda haka zaka tafi can kasa ka ce so update cart zamu yi updating cart din zamu yi updating din shi saboda wancan wanda muka canza we are going to update yanzu gashi nan muna updating cart din mu saboda mai 100 mun yi adding build azin yanzu mun cire shi ya koma daya so kamar yanda muke gani yanzu gashi ya koma daya so zamu ga 2150 shine total INR din mu da zamu saya sai ka ce proceed to check out saboda haka da zaran kai clicking proceed to check out kamar yanda muke gani proceed to check out zai kai ka inda zaka je kai making payment ne insha Allah so proceed to check out gashi nan zaka yi selecting payment method da wannan method zaka yi payment zaka yi using credit card ne using credit card zamu sai kai haka sai kai adding din wannan credit card naka gashi nan pay with credit or debit card sai ka taurin alamun plus din nan sai ka saka cardin da kake so zaka yi wannan payment din da shi kamar dai yadda muka saba sauran payment idan zamu saya Moogold na USD shi ma dai procedure din duka daya ne so bai bude ba zaka yi clicking din shi ya bude maka so kamar yanda muke gani gashi nan using a new cart gashi nan yana budewa yana loading sai bude so da zaran ya bude zaka shigar da card numbers sannan zaka shigar da expiry date na cart din kamar yanda muke gani zaka shigar da card numbers ka shigar da expiry date ka shigar da CVV sannan zaka shigar da name na da yake jikin cart din saboda haka shikenan sai ka yi proceeding na making payment sai ka janyo kasa zaka yi ticking wannan box din in kai ticking wancan box din cewa kai agree terms and condition nasu sai kai placing order din kawai zaka yi clicking wurin place order
So kamar yanda muke gani idan ka gama shigar da card details naka kai placing order zai loading zai kai ka wurin OTP page ne idan ya nuno maka haka cewa your payment was not successful zaka dan jira shi zai kai ka zuwa paging wannan OTP din kamar da yanda muka saba insha Allah kamar yanda muke gani gashi nan OTP page din ya fara loading gashi nan yana processing so zai kai ka inda zaka tura OTP da zaran ka dauko wannan OTP din ka zo ka shigar payment din ka yayi successfully shikenan zaka ga wannan code naka wanda zaka iya redeeming nashi ko kuma ka turo mana musaya insha Allah so kamar yanda muke gani gashi nan zaka tura da OTP zaka ce generate token gashi nan zamu yi generating soft token option ni saboda haka yanzu kamar yanda muke gani an riga da an tura mana wannan OTP din zamu dauko mu shigar da shi idan mun shigar da OTP zamu yi clicking wannan wurin submit din so kamar yanda muke gani yanzu mun shigar da OTP mun yi clicking submit gashi nan payment din yana processing so da zaran ya gama processing zai nuno mana cewa order din mu yayi successfully insha Allah so kamar yanda muke gani gashi nan pay for pay order so so da zaran order din ka yayi kamar yanda muke gani zai nuna maka cewa order received saboda gashi nan order received thank you your order has been received saboda haka wannan shine order dinka yayi kenan sai ka tafi idan kana so kaga wannan voucher naka zaka danna wurin alamun icon din nan anan ne ake zuwa a ga shi wannan voucher din da ake redeeming kenan wanda idan ka turo mana zamu saya mu baka tura maka har profit naka insha Allah so inda zaka shiga ka ganshi shine wurin wannan license key din kamar yanda muke gani ga license key nan so zaka danna wurin license key da zaran ka taba wurin wannan license key zaka yi clicking license key kamar yanda na fada mana so idan kai clicking wurin license key anan ne zai bude maka code dinka zaka ga new code da kuma sauran code na orders din da kai yi a baya so paging yana da dan nauyi kamar yanda muke gani yana ta loading ne yawa kamar yanda na fada mana da zaran kai clicking license key ya bude maka zaka ga ita wannan current order din da kai as a new license key in ka muka duba zamu ga waɗannan tsofaffi ne waɗanda already an riga da an yi redeeming nasu wannan kuma shine wanda muka yi yanzu gashi nan new zaka ga a gefen shi gashi nan sun sa ma new so da zaran kai clicking kan shi zaka ga shi wannan voucher din wanda shine zaka yi copy idan kai copy zaka turo mana mu kuma zamu yi maka payment da ruwa naka wanda kuma zaka iya redeeming da kanka insha Allah ga waɗanda suke sababbi ne kana yin clicking kamar yanda muke gani zaka yi viewing din shi kana yin clicking view din nan zaka ga code dinka ga waɗanda suke sababbi ne a channel namu mai albarka muna roƙon su da su danna mana subscribe su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayanan mu da zarar mun dora